kitchen har gida mu a ce na sawo kaya a haka Yawa Aisha akwai sabon aiki da na ga sajan yaje ku zo da ke da shiri kokura ku tattauna kai ya me ku tattauna kai ban kai dade mun tattauna da su na je na same ta mun yi magana cikin hikima da dabara da korewar kuma ta ma'aikata kyo na tabbatar da cewa ba ta da hannu a cikin wannan al'amari kyo amma insha Allah za ka fara fada da rikici a cikin zan gano cewa dan mu tabbatar da cewa mun gano masu laifi da kyau da kyau Aisha abin da kika yi kin yi kokari yadda kike gudanar da aiki haka ake gudanar da aiki kuma ba wai shikenan mutun ya tashi aiki ba kai nasara ba kana tunanin cewa shikenan ka hakura a je a dora daga inda aka tsaya kin fahimci me nake nufi ko a je a dora daga inda a ci gaba da aiki alƙawarin da muka yi da ke na ranan nan kin tuna ko so alƙawarin yana nan saboda ka dora daga inda ka tsaya yawa sajan abinda nake so da kai ba na so ku canza daga yanayin da kuke a yadda kuke a haka shine tsari na aiki a lokacin zaka shiga al'umma a haka ya kamata ku shiga maganar tunanin wa uniform a ko wani takalmi ko wani wando na alamar zai nuna mata ma'aikaci ne babu ku tafi a yadda kuke a haka bana buƙatar ku da wani kaya na zai indicate cewa ku ma'aikata ne ka gane ko Aisha kin fahimci me nake nufi ko ki cire skirt dinki ki tafi a haka a matsayinki na ma'aikaciya kin gane ko ba wanda zai gane cewa ma gashi a je a ci gaba da aiki Allah ya jagora Allah ya ba mu sa Allah ya muku albarka a je a ci gaba da aiki nagode sosai sata da Allah mai da hankali sosai ka ji ko yawa wani aiki nake so ki yi kuma na tabbatar da cewa zaki iya abubuwan da suke faruwa cikin garin nan yayi yawa kalubale na al'umma sukan dawo kunne na akan abubuwan da suke faruwa saboda haka ina son yi amfani da ke a matsayinki na woman police zaki shiga cikin yan uwanki mata zaki ta ni bincike musamman mai unguwar katsallawa da ya kira ni da kansa a waya ya gaya min cewa an haura wani gida a unguwarsa an yi satan wayoyi an ci zarafin mutanen gidan wannan dalilin yasa zan tura ki kije ki report a gidan mai unguwa cewa daga wannan office din ni DPO na turo ki zaki shiga cikin al'umma ki bincike akan abin da ya shafi aiki ki abinda nake so da ke a cikin mutanen da muke aiki da su a wannan office din mazar mu da matan mu kin san ba za ka yi sanin wane ne nagari ba dole sai an yi bincike ke nuna wala Allah ni ko ke ko wani a cikin mu yana da hannu akan irin abubuwan da suke faruwa a garin nan ina son ki tabbatar min da cewa akwai ko babu a cikin mu wanda yake da hannu a cikin abubuwan da suke faruwa ba zan cimma burina akan wannan abun ba har sai na haɗa kai da ke wannan zance sirri ne tsakanin ni da ke ki je ka tsallawa ki yi report a gidan mai unguwa ki shiga gidaje tare da mutane ke tattauna da su ki ji biyu din su shin akwai wani issue a abin da ya shafi ma'aikatan mu idan babu alhamdulillah idan akwai mu yi bincike mu gano me ke faruwa insha Allah zan iya baki kokari na ga mun gano Allah masu bai fara kai da Aisha almujirinki idan har kika tabbatar da cewa
aikin nan da ku tura ki kin yi shi yadda ya kamata. Akwai kyauta na musamman ni a matsayina da DPO naki zan miki. Ba zan ga miki ko menene ba, amma zan miki kyautar da zan faranta miki. Ki tabbatar da cewa kin yi abin da na tura ki. A matsayin ki na ma'aikaciya, sauran ayyukan ba sai na ga miki ba, na san ki ƙwararriya ce. Dalilin ne yasa ma na kira ki nan san zaki iya. Aisha ki ji ki cigaba da aiki, nagode. Ajaji ta kawonki lafiya kin fi gaban mata dubu waya akai waya kuntu musta jangashi ba sa shiga ai ajaji ajaji kenan ai ina ganin tun ranan nan da ki ba mu wayannan yan sulallan ki ce mu rike za su zama kariya a gare mu kawai na nime su na rasa su na kira wayan su switch up switch up ban san me damuwan ba amma tsoro na da kar a ce yan sanda ne su kama su ko kuma sun mutu kawai shi ne damuwa ta duk wanda ya ci abara ya mun badar da shi wasali ba ka da matsala ku ci ngama kai dalla yi wa mutane shi ba ka da matsala ni fa akan harkar lata wallahi ko kayan alkali aka kawo sai na siya ba kayan na sani ajaju duniya ce ke shi yasa nake dada like naki wallahi to amma ajaju na ga bakin fuska wayannan fa ya ake ciki ni ma na gano wata black white can gurin abokan harkar la ne ko a yanzu za ku iya fita operation saboda ina son jin alƙalima a hannuna kina nufin dai yan hannu ne dar tuna ke ajaju na baki minti 30 kwantar da hankalinki aljuhunki zai yi push amma fa da kuɗi kwantar da hankalinki ku ke kai ka zo mu ce yanzu an gama zuba ta kawai shi ne a zuba ta yan black white Allah wallahi Allah ya saki iya sanin sa da umma kai to uzu billahi naci wallahi walda kai wasan nan fa yana kai mun fa bari in ƙara zuwa musu kudin nan mu gani yauwa kaga dan tsaya wala malam lafiya dan ba mu kayan mu aka ce dan Allah kai ka zo ka untare na hanya ka ce mun ba ka waya ba ka bayar ba ba ka sanni ba ke ba ka bayar ba ba mu kayan mu aka ce ba ka mu aka ce ma guda biyu ne ma wallahi ga su sabon aljihu ya ku walidu ban nan gurin kace ba aka ji karaban dan fiska dana kai ka inda ba za ka dawo ba wallahi yan wala ne Thank you.
Bilal Sadat so data ne mai sauki ga rahusa. Oye me yake faruwa ne tun da na zo na ga cikin kidi yayi wani sanyi wai. Ni data zaka samu wallahi in ba haka ba gida zan shirra. Ai tun dazu na fada maka ba ni da data. Kin fada man baki da data? Eh mana. Na data da na sa miki jira dare. Jira dare fa 5 gig fa na sa miki ba. Yau da safa ma na ƙara miki. Ke ni fa akan datan nan fa sai mu rabu. Kullun a data zan ƙare ga gini ga data da wanne zan ji. Wallahi duk abin da ka zaba shi za a yi. A rabu din mana ai kai ka ji ka gani ka ce zaka iya. Ni dai ka sa min data karatu na zan je in yi rawutun. Kullun mallam kalam haka mun zo wuce maka ji sai fa ma hayani ai. Haba. Ni da baiwar Allah nan ne mana. Kullun sai na sa mata data 5 gig. Data? So sai ma kuwa amma ba da isa. Yanzu daga zuwa na ku gaisuwa babu wai ta kama bata rai. Wai kana son ka ce mun fade. Kana sa mata 5 gig ta cinye? So sai ma kuwa ga ta nan ka tambaye ta. Data? So sai ma kuwa. Ai shakin ji fa. Abin nan ne. To ka san me nake so da kai? Ina jin ka. Akwai hanya ne sauki. Wacce idan har ka sa mata 1 gig a rana dai wata sai ta cinye ta. Kai malam ba dai wannan ba. Ko tan gib ka samu wannan ɗin sai ta cinye ta a rana. Kana ga man wanjib wannan Aisha kin ji fa? Haba malam. To shikenan. Ka taba gani na? A ban san ka ba wallahi. To ba zan ma kare ba. To. In ce ku Android ce a hannunka. Android ce a hannuna ga ta ma kuwa. Amma zaka garzaya. Application din kana Play Store kai downloading Bilal Sadat. Like wanjik idan ka sa mata a rana dai ina san ba ta tsaya cinye ba. To shikenan ke kin ji. Yanzu ki sauke application din da wayar ki. Bilal Sadat Shop. David gaskiya ne. Bilal Sadat Shop shine data mafi inganci. Alhamdulillah. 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 Bilal Sadat Shop. Dauka kudinka jarinka bukatarka aljihunka ban yanayi mai sanya jike mai sauyin launi ni Mr. Dimi ya ba ku mai ba sai mun shiga showroom din Bin Usman Global Panties sannan zaga kaya masu kawatarwa ya ya jana muje mu shige ta cikin dake mi soyayya yawo yaye a kan irin kayan da aka sayi wa kawata shekarar ta uku da aure ya tayo amma yaye ba ta ni ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ki ji tsoron Allah ki tuna zaki mutu ban gane in ji tsoron Allah ba wace ce ke dan Allah wace ce dan Allah wace kamfanin SMR Media Concept suka zo muku da sabon labari na ban al'ajabi me ya faru gida mana menene yake faruwa menene musulma yake azabtar da ni da abin da ban san na aikata ba komai ya farko zai yi karshe ki dauki wannan abin jarrabawa ga ubangijin duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wa dan adam sai ya dauke shi matsayin shine kaddarar ta jarrabawa wasu ta rayuwa lalle ku akwai lauje cikin nadi tsangwamar da mijinta ya sa mata shine ta rasa dalilin me ya faru haka kiyayyar da mijinta yake mata ta rasa dalilin menene faru haka shin menene daban tsakanin biri da kuma ababsa me ya faru tabu kowa sanin me yake faruwa ban san komai ba ya saku ku dinga rena mana hankali komai da mu mutanen banza mutanen wofi kenan wallahi idan baka kuskura ka fito da maganar nan ka faɗa abin da Nabila take maka ba in kai wasa zan tsine maka ne kuma yayi zafi haka kuma yayi me ya faru samu da labari awwal uba kwakwatawa sada labari kawu na Lagos Kabara shiryawa awwal uba kwakwatawa wannan wace irin jarabawa ce sha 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 mara mutunci wawuya mutum kawai ai kai ne da kanka ka samu danyen kara kada ji kanka da shi kawo ku dole ka zuwa me ya faru bada umarni Salisu Mu'azzu Rijiyar Zaki sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna SMR Media Concept nan ne kadai wannan shirin zai rika zo muku yes eh
tabbas bincike ne kadan sai baka dalilin ganin sakoma da kuma kiyayar da mijin tai mata a dare daya kuma a lokaci daya mai ya faru Na